education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Allah sarki tabaraka gwani jalla, rabbi sarkin yini dare da rana Allah, don manzonka wanda ka aiko ya zo shi da sallah. Karabani in yabi fintiri gwanin aiki, mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Kun san zaki ya ɗaran maza kanya, shine gwamnan da ya yi aiki mun shaida, mai kwalta alakare da mafiyas laila walji, mai fly over nan dab da capital mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Mai fly over nan dab da police bariki, mai fly over junction na Barak Road, ya matsar da welcome to a duk sabida gyara ne, daga welcome to sai ka bulla Barak Road. Mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Gwamna mai kwalbet a nan dab da Jabama, shine mai kwalbet junction samu naka, samu je samu naka ka kalli aiki na gwamna. Duba bekaji ka zo duba laila walji, mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Mai underground a ra'un na bekaji, shine mai raun a target da Gimba Road, shine mai run about dabji meta division. Wallahi yayi aiki a jinjina a gaishe shi fitiri. Mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Kasuwar shopping ya ce a zo a gina, a yi shi da kyau kar a yi ha'inci, a yi shi da kyau kamar kasuwar London, ya ce in an kare a dawo a ci kasuwa. Mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Mai immigration mai faɗaɗa kowanne junction, baban dattijon kasuwar Yola South, tintiri gwamna ɗan halatta na aiki, hanyar Fufore dab da Bambakwana. Mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Sannu mai sola a titunan Yolde Fate, shine mai sabon titin Yolde Fate, batun na dashe bishiyoyi ce a yi shi. Mu gaida gwamna Ahmadu Umar Fintiri. Mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Fintiri fresh air motocinka na yawo, daga welcome to har futi sangere 100, daga Jabama har futi sangere 200. Gwamna mai aiki kai ka amsa sunanka. Mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Gwamna mai aiki
sannu master project mai girma gwamna ka gyara birni da ƙauye. Abbatin noma gwamna ka ba su taki, su koteloli ka ba su kekunan ɗinki. Mai fly over mai free education, mai biyan salari akai gwamna ADM. Shi ne ya kafa wasu hukuma farauta ga cikin foyin ako wanne junction. Gwamna tsaro kasa kowa yana shaida, mun san zaki ya ɗaran maza kan ya fintiri. Mai fly over mai free education, mai biyan salari akai gwamna ADM. Mai sanitation gwamna mai police station, baban dattijon kasuwar Yola South. Mai ba da aiki yayi waiwaye akan aikin, ɗan kaɗan ne daga ayyukan gwamnan Adamawa. Mai fly over mai free education, mai biyan salari akai gwamna ADM. Sannu ciyaman Salihu Malkohi a gaishe ka, kai ne ciyaman ariyar Yola South. Gwamnan Adamawa ka ba su mamaki, zo mu je gwarzo sannu zakin aiki fintiri. Mai fly over mai free education, mai biyan salari akai gwamna ADM. Mai fada ya cika mai waiwayen aiki, ko filasfo kuce da ni fintiri zaki. Yayi gyara a Mubi, yayi gyara a Gurore, ya biya 'yan gire sannu gwamna mai aiki. Mai fly over mai free education, mai biyan salari akai gwamna ADM. Hondason yana biyan su, Tigari yana biyan su, Madagali yana biyan su, Minjika yana biyan su, duk jihar yana biyan su. Na gaishe ki mama farauta bayis gwamna, mu mun ce fintiri. Mai fly over mai free education, mai biyan salari akai gwamna ADM. Jam'iyyar PDP a Adamawa ta kafa rekod, Adamawa ta yi haske domin jam'iyyar PDP. Yusuf daga yari na ce sannu fintiri. Katafila sarkin aiki na ce ka ja mu bi.